بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا أسكياني قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yau za mu ci gaba da karatun da muke yi suratul kafi, kuma yau muna 11 ga watan 12 Disamba 2021. mun kusa mu shiga 2022 insha Allah. Ga mai nisan kwana, Allah ka ba mu nisan kwana mai albarka. Kuma hijiriya yau 7 ga watan 5 bayan hijiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1443. kuma mun san muna safiya yau Asabar. Allah madaukakin sarki ya mana albarka da ni da ku gaba daya. To mun ji a yawan bani Isra'ila, wato ƙabilu ko kuma shugabanni daga cikin bani Isra'ila wanda suke shan ruwa kowanne da nasu, mutane 12 daga cikin zuri'an annabi Yaquba mun ji sunayensu, kamar yadda Lawi daga jikinsa ne annabi Musa, zuri'an annabi Musa. Shamuilu ko Yushe wato yana daga cikin zuri'an annabi Yusufa alaihi salatu wassalam, kamar yadda Malam Ibn Kasir ya faɗa a cikin littafinsa Al-Bidaya wa Nihaya. Kuma mun sani cewa annabi Musa yana wa'azi, da an ce yana wa'azi ranar Juma'a, to wasu ba a ambaci sunan wanda ya yi tambayan ba, sai wani ya ɗaga hannu ya ce, annabi Musa, a jikin bani Isra'ila akwai wanda ya fi ka ilimi? Sai annabi Musa ya ce, babu wanda ya fi ni ilimi, tunda ni ba annabin Allah ne. To ba yana faɗa da alfahari ba ne, kun gane ko? Saboda haka sai shi bayan wannan ya yi wannan tambaya, annabi Musa sai Allah ya ce masa, akwai wanda ya fi ka ilimi, amma ka je ka koyi ilimi a gwajensa. Amma ga yadda za ka yi samfur, yadda za ka yi ka gane, ka samu kifi ka riƙe, ka yi guziri, ka soya kifin ko a gasa kifin. Idan aka samu jaka na fata, a saka kifin ciki. To idan an yi, in ka yi tafiya duk inda kifin nan Allah ya raya shi, to ka bi hanyar da kifin ya bi, to za ka samu
wanda yake da ilimi za ka samu ilimi a gwajin shi. Kaga abun mamaki rayuwar kifi, abun mamaki tafiyan kifi, abun mamaki kuma ya je tadda Khadir, kuma Khadir ya ba ma annabin Allah ilimi. To kaga duka waɗannan mu a gwajin mu za mu ji abun mamaki ne, ko ba haka bane? To akwai maganganu na malamai da yawa. Annabi Musa inda aka gaya masa ya je a haɗu a ina ne kace? وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. gaya musu mana lokacin da annabi Musa ya gaya ma wato Fatah, wato ya gaya ma saurayinsa, wato almajirinsa kenan, ya gaya masa mai masa hidima ne kuma mai biyayya ne, kuma na gaya muku yana daga cikin nasaban annabi Yushau din, kuma annabi Musa yana daga cikin nasaban wato Lawi, duk mun ji a karatun baya ko? To ka gaya masa cewa, ko ka gaya musu, annabi Musa ya ce ba zan gushe ba, wato la'azala, wato ba zan gushe ba, zan tafi neman ilimi, kuma idan na tafi neman ilimi din nan hatta wa idh qala Musa li fataha la abra hatta abluga majma'ul bahraini aw anbiya ukba. Ba zan gushe ba, zan tafi neman ilimi har sai na je mahaɗan wato bai mudda triangle ko za a ce, ko kuma wato mahaɗan tekuna guda biyu. To mahaɗan tekuna guda biyun nan malamai sun tattauna kamar yadda na ce zan gaya muku ko? To na daga ciki maganan Ibn Kasir, babban malamin na mai tafsiri, ya ce majma'ul baharaini wato shine kogin wato baharu Rum da baharu Paris, haka ya faɗa, ina fata an gane. Wato baharu Rum da baharu Paris. Idan aka ce Paris, ba Paris wannan wanda akwai ake sawa a jikin turare Paris ba, a'a, Parisa na yankin ƙasan wato Iraq, kun gane ko? Na ƙasan Iraq, na yankin gwajen da ake tsammanin Dujjal ma ta wajen ne aka ɗaure shi, kun gane? Saboda haka to lokacin Farisa wajen, to a Rum kuma a yankin Falasɗin har zuwa wato Isra'ila, duka yankin Sham, to duka wannan Rum ne, ina fata an gane. Wancan shi ma yankin yana da faɗi, in mun zo za mu yi magana a geography za mu yi muku bayani, amma dai bari mu gaya muku abin da Ibn Kasir ya ce. Ibn Kasir ya ce waɗannan tekuna ɗin nan wato daga gabas wato shine tekun Farisa, daga yamma shine tekun Rum, ina fata kuna ganewa. Ya faɗa wannan a takaice ne, ya maganan a dunkule. Sai magana na biyu, wani babban malami wanda ake kiran shi Imamu Suyuti. Imamu Suyuti Suyuti dan Misra ne, Ibn Kasir dan Damashq ne, kun gane? To kuma wannan abun da ya faru a Misra ne abun ya faru, ina fata an gane. To shi Ibn Kasir dan Dimash ne, ina fata an gane, kun gane ko? Wato wajen Sham. To shi kuma wato Imamu Suyuti shi kuma dan Misra ne, dan garin ne, kasan da abun ya faru, kun gane ko? To duka dai, to shi Imamu Suyuti ya ce a cikin littafinsa Darrul Masur, ya ce da Ibnu Hatim wato ya ce da Ibnu Munzu, duka waɗannan ra'ayinsu ɗaya ne, suka ce wannan mahaɗan tekuna guda biyun nan wato su ne wannan tekuna da aka ambata, kamar yadda za ku ji shi a can gaba, kamar yadda zan faɗa sunan shi. Sai Muhammadu ibnu Ka'ab da Al-Qurrabi, Muhammadu ibnu Ka'ab Al-Qurrabi, an ce shi wato ya musulunta ne, amma kuma ya ma addinin musulunci aiki.
ya ce ɗan madina ne, ya ce yana garin wato ɗanaja, wato wurin da wannan abun ya faru ya kasance wato yamma ne, wato kamar a ce turawan yamma ko yanzu ba ana cewa gabaci larabawa yammaci turawa ba ana faɗa a hausa ba, to duka da larabcin da abinda suke nufi haka ne suka faɗi. Sai magana na hudu imamu suddi ya ce wato ya ce waɗannan tekuna guda biyu wato tekuna ne wanda kamar yadda a wannan ya ce kudu daga kudu, wannan kuma ya ce wato daga yamma, wannan daga gabas, wannan ya ce daga yamma. Sai ya ce to waɗannan tekuna ɗin su suna kiran shi baharul rum, akwai baharul rum da kuma baharul kalzam. To baharul kalzam wannan old school ne, suna ne wanda ake kiran shi da baharul rum, wato suna ne na da, amma sunan da yanzu larabawa suna kiran shi abiyab, baharul abiyab, haka sunan shi yanzu na zamani, ina fata an gane. Baharul kalzam kuma sunan shi yanzu a zamanance wanda su geography suke amfani da shi na zamani, suna kiran shi baharul ahmar. Wato shine turawa suke kiran shi baharul ahmar, suke kiran shi red sea. Kun gane abin da yasa aka kira shi, larabawa suka kira shi baharul ahmar, idan rana zai faɗi, idan ranar yayi ƙasa kusa da ruwa ja, ranar yayi ja sai ya haska ruwan sai ya zama ja, sai ana kiran wato kogin baharul ahmar, wato jar kogi, wato wannan tekun din. Kun gane saboda teku in kana kallonta zaka ga kamar ta haɗu da sama ne, saboda baka gani iyakacinta. In jirgi tana bullowa ma sai dai ka ga hasken wutan jirage, inda dare ne suna zuwa zaka ɗauka gari ne, can sai ka ga jirage suna matsowa. To in rana yana faɗuwa sai ka ga kamar a cikin ruwan zai faɗi, to idan ya haska ruwan sai ka ga ruwan ya zama ja, inda jan rana din nan, to sai suna kiran shi baharul ahmar. Magana na biyu, wasu suka ce abin da yasa larabawa suke kiran shi baharul ahmar saboda wani mutane ne, waɗansu ƙabilu ne wanda suka zo suka daura da kogin, suka zo suka zauna da wannan teku ɗin, da suka zauna kusa da wurin. To in an tambaye mutum ina za ka je, sai ya ce zan je wajen mutanen kogin nan, su ne mutanen wato ahmaru, ƙabilun ɗin ahmaru ne. Kun gane, to sai ce zan je baharul ahmar, kaga ƙabilun mutanen, sai ana inkiya da mutanen. To turawa ahmar wato shine ja, shine turawa kuma suke kira red sea, ina fata an gane. To abiyab wato yadda larabawa suke kiran shi, to shine turawa suke kiran shi mediterranean sea, ina fata an gane. To wannan baharul ahmar din, wannan red sea din shine wanda ya ratsa jikin misira, sauran shi yana boda da isra'ila, sauran shi yana cikin wato Egypt, ina fata an gane. Kuma wannan tekun din rasi din shine wanda annabi Musa ya buga sanda ya hau, ba Maliya bane. Maliya shi yana boda da Sudan ne, daga in ka tsallake Maliya, mutanen Sudan in sun tsallake Maliya kawai shikenan kawai sai Jidda ko da jirgin ruwa. Kun gane, amma shi ma Maliya yana da girma, amma bai kai rasi din ba girma, ina fata an gane. Maliya in za a hada ruwan Maliya da rasi din, in za a hada, wato kaman ka ce ruwan kogi ne da ruwan, wato kamar ruwan rafi irin wanda yake wuce wannan da ruwan babban kogi, ina fata an gane. To wannan shine ake hawa, babban teku ne wanda ake hawa, shine kuma wanda annabi Musa ya hau rasi din
kamar yadda malamai suka faɗe shi a gurguje. Magana na uku shine maganan sa'idu kutub. ɗan misira ne shi ma, an haife shi kuma a musha ɗin gari ne. Ya ce wannan a da, ya ce port ɗin inda ake maganan port, majama'ul baharaini ɗin, port ɗin ai akwai ƙaramin port, akwai babban port. Babban port shine ake kiran shi albahiratu shine babban port. Kun gane ko? albahiratu shine babban port wanda manya-manyan jirage wanda za su kaman irin ship din nan. Kun gane ko? Ai jiragen ruwa ma akwai kwale-kwale, akwai flying boat. Kun gane ko? To waɗannan ƙananan jirage, amma in an ce ship su manyan jirage ne, ko waɗannan manyan jiragen da ake magana ship ɗin, ko in ka je a Papa Lagos, manyan suna cikin ruwa wajen kilomita sama da 5, suna nan a cikin ruwa can suna tsaye. Ƙananan sai su je su yi lodi a gwajen. Kun gane ko? Sai su je su yi lodi, za a yi musu lodi da hayab, wani irin abun da ake ɗaukan abu mai nauyi da shine za a dinga loda musu kwantena da waɗansu abubuwa, su kuma sai su ɗauko sai su zo bakin gaba. In suka zo bakin gaban nan, manyan za su yi barna, ruwan zai yi ta'adi saboda nauyin su, kuma zurfin ruwan ba zai kai ya ɗauke su ba. Shi yasa in kana bakin teku zaka ga jirgi in aka mata lodi, idan ana cire kayan zaka ga tana fitowa, ana cire kayan to zaka ga mutane suna bin gindin jirgin da flying boat, suna spraying, ma'ana suna mata fenti inda ya shiga ruwan yana tsatsa. To in yana zobewa ana daga kaya, kaga nauyinta na daguwa, tana ƙara fitowa, sai a dinga fenti. To in ana mata lodi kuma sai ta dinga nutsewa, tana lumewa, sai kaga ta yi kusa da ruwa. Ina fata an gane. To wannan dai abin da yasa na ɗanyi wannan bayani saboda ku ɗalibai ne, yana da kyau in yi wannan bayani, amma bayanin ba haka na so in yi ba, na so in faɗaɗa bayanin da yawa, amma wata rana sauran bayanan za mu ƙarasa shi wato a cikin aji. Ina fata an gane. To majama'ul baharainin nan, wannan malamai sun tattauna majama'ul baharainin nan ina ne ya hada. Suka ce shine majama'ul baharaini, kamar inda ibnu kasir ya ce shine kogin farisa da kogin rum. To amma muna ta maganan farisa da rum, su ya kamata ku ɗalibai ne, ku ne manyan gobe wata rana. Menene farisa, menene rum? Ya kamata in yi bayani ko na wuce? To a bincike tarihi, rumawa da kuke ganin sunan sun yi ƙoƙari suna yaƙi domin su tsakanin farisa da rum, domin su kowanne ya zama super power, ma'ana ya zama mai ƙarfi a duniya, ya yi mulkin mallaka. Sanda suka yi shekara 700 suna fada, a cikin shekara 700 nan sun kara so 1000, kuma duk duniya ba ƙasar da za ta iya yin yaƙi shekara 100, wallahi ba ta karye ba. To amma shekara 700 suka yi, tun zamanin annabi Isa ma su suka bashi wahala. Rumawan ba shi ne suka dame shi ba, har da mahaifiyarsa na Maryamu suka gudu suka tafi Misira. Kun manta? Ai Rumawan su suke mulkin mallaka, kun gane mulkin mallaka ko? Wato idan suka zo sai su kwakwace, in kuka yi noma su sa muku tax, su sa muku haraji a gidajenku, movement naku su sa muku takura, in kuna kasuwanci su sa muku takura, su sa kaza. In za ku ɗanci riba sai a kasa riban a cikin dukiyanku, sai a kasa riban kashi 20 sai a baku, kashi 80 sai su ɗauka. Kaga mulkin mallaka ne wannan. Kai mai dukiya baka ɗauki kashi 80 ba, sun sai su ɗauki kashi 80 su baka kashi 20. Wannan ma wai ɗan dama kifi a ido kenan. Na muku misalin kaɗan daga cikin mulkin mallaka. Ina fata an gane. Tun daga zamanin annabi Isa ma ya same su, su Rumawan suna mulki.
ba akwai Hirandons ba na baku labari shi ba, duk da zan maimaita muku a sotul Maryam zan fede shi za ku ji. Hirandons din ai yana mulkin Rumawa ne, boss din Rumawa ne, su suka turo shi ya zo wurin ya rike wajen. Yaron Rumawa ne, suna mulkin mallaka. To ba su daina, suna mulki fa har zamanin manzon Allah, sunansu za ku ji Hirandos. Zamanin manzon Allah Hirakalu, ka gani? Zamanin annabi Isa Hirandos, zamanin annabi Muhammadu Hirakalu. Hirakalun nan ba shi ne Khalid bin Walid da ya zo da ya ritsa garin, aka ritsa sanda ya gudu ya bar garin. Kuma kun tuna shi Hirakalu ba shi ne wanda manzon Allah ya tura mishi wasiƙa cewa ina kiranka a addinin musulunci, a wasiƙan fa kawai ga abin da aka rubuta, ina kiranka, ina maka gaisuwa na girmamawa, sa'annan kuma ni annabin Allah ne, sannan ina kiranka ga addinin musulunci. In ka karbi addinin musulunci kana lada guda biyu, ka samu ladan yadda da annabi Isa, ka samu ladan yadda da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya karbi wasiƙan ya yaga, akwai sauran wasiƙan yana nan amma na rasa wani ƙasa ne, ni kamar na taba, kamar akwai wani ƙasa da na je tourism, na manta garin da na ji, bari zan tuna garin, mun je na taba ganin shi a glass, ko shi ne ko ba shi bane, sun aje shi a cikin glass, wannan wasiƙan da annabi sallam ya rubuta din yana nan a aje, na manta wani ƙasa ne nan, na je muka gani a Istanbul. Shine na ce muku, na je na gara wani annabi Yusufa da kuma hadda sandan annabi Musa da ki kuma na ɗakin Kaba na da, duka wannan na gani a gwajen. To shi ne kallon nan, shi ne ɗan aike a zamanin diplomasiya da ba a kashe ɗan aike, shi ne kashe manzon Allah ɗan aike, dalilin da aka zo aka ce sai an yaƙe su. Ba a kashe ɗan jarida a diplomasiya, ba a kashe ɗan jarida, ba a kashe wanda suka kasance 'yan media, ba a kashe wato journalist, ba a kashe wato jakada wanda aka aike shi da saƙo wasiƙa ko saƙo na magana, ba a kashe shi. Ko ana yaƙi ya tsanani, ana ba su wani tuta a zamanin da, diplomasiya na da, za su ba su tuta ko su saka a goshin dokin, ko su saka a hulansu, ko su saka alama da in kun gansu duk gulmutsin yaƙi ba za ta ba su ba. To haka 'yan jaridu su ma za su shiga cikin dandazon yaƙi ba za a taɓa su ba, saboda wannan diplomasiya ne na duniya. Ina fata an gane, shi yasa za ku gani sun shiga wajen rugugutsi, sun je sun ɗauki report, ku ta mamaki ya aka yi 'yan jaridun nan. A'a, na ji wani na cewa wai munafikai ne. A'a, ba munafikai ba ne, sana'a ne mai kyau. 'yan jarida idan sun yi aiki yadda ya dace, sana'a ne mai kyau, kuma za mu ba da tarihin jarida yadda ya faru asali. Ina fata an gane. Da dai mutanen da ga yadda tarihi yake a gurguje. Asalin mutanen da sun fara aikin jarida daga 'yan kasuwa ne. Idan za ku tafi kasuwa a aika kasuwa a je, kun gane. Ko shi Hirakalu lokacin da aka tafi wato Gaza, su Abu Sufyan suka tafi Gaza, ai ya kira su ya tambaye su. To Farisa din nan, bari yanke tarihin anan, sai in na zo suratul Rum za ku ji karatu akan maganganu akan maganganu da Rumawa da Farisawa. A cikin Farisawan ya kamata an gaya muku, Farisawan suna bautan wuta ne, Majusawa suna, an ji Salmanun Farisin da ya zo musulunta, hadisi su mai tsawo da ya zo yana ba da labari, ya ce a Farisan ma sai ya ce akwai wanda suke bauta, akwai Majusawan akwai ibadatun dar, akwai masu bautan wuta, akwai masu bautan taurari, akwai masu bautan aljannu, akwai masu bautan mala'iku, akwai masu bautan wato wuta, masu bautan wuta, akwai masu bautan to cikin Majusawan akwai waɗanda suke sallah, za ka gansu suna sallah, suna sadaka, suna komai, amma manzo Allah ya ce hum fin nari, dukansu 'yan wuta ne. Kun san dalili? Saboda me yasa? Saboda abin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba su yi imani da ni ba, ni manzon Allah. Ko kayi sallah, kayi qiyamul laili, kayi karatun alqur'ani, ka je Makka so 1000, ka je umra so 500, in baka yarda da manzon Allah a zuciyarka ba, ka yarda da manzon Allah a baki,
baka yarda da manzon Allah a zuciya ba, sallan nan wasted ne. In na ce wasted wato bai maka amfani ba, wuta za ka tafi. Ina fata an gane. In ka ce ashadu, ma'ana na tabbatar na shaida ni na fi kowa yadda babu abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu jakadan Allah ne, ma'ana manzon Allah ne, Allah ya aiko shi, shine ma'anan ashadu Allah ilaha illallah. Allah ilaha illallah, ba zan bauta wa kowa ba sai abinda annabi Muhammadu ya ce a bauta wa Allah wa da hushi kadai, la sharika lahu, wanda kuke karantawa ba shi da abokin tarayya, shine Allahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan shine tauhidi tsantsa. Ina fata ana ganewa. A takaice dai Farisa da Rumawa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya tarar a zamanin shi suna yaki da Farisa da Rum ɗin. Ku duba tun zamanin annabi Isa suna fada har zamanin manzon Allah, sai manzon Allah sai ya fi support, sai yana support ɗin Rumawa. Sai aka tambaye manzon Allah, me isa kake support ɗin Turawa a Rumawa? Sai ce Rumawa sun fi kusa da addinin musulunci domin sun yarda da la ilaha illallah Isa Rasulullah, amma sun yarda, amma ba su yarda da ni bane, amma sun yarda da manzancin annabi Isa, kaga sun yi kusa. Su Farisawa su ba su yarda akwai Allah ba, su abun bautansu shine wuta. Akwai wuta da suke kunnawa a lokacinsu. An ce malaman tarihi waɗansu suna cewa bai inganta ba, an ce an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daren da aka haifi manzon Allah wutan ya mutu, bai taba mutuwa ba, wutan ya dade a kunne masu bautar wutan. Ina fata an gane. Wannan ma in nazo tarihin Farisawa zan muku bayani da wutan da kuma sunan wutan da yadda yake faruwa. To sai da aka zo aka yi yaƙi, aka gwabza Farisa da Rum, to sai Farisawa, tunda manzo Allah yana goyon bayan Rumawa, sai Farisawa masu bautar wuta sai suka yi wini, ma'ana sai suka ci nasarar yaƙi. To sai Qurayshawan Makka, manya-manyan Qurayshawan Makka, shaidanun nan wanda suka mutu a Badar nan, sai suka zo suna man manzon Allah gori, sai suna cewa to kana goyon bayan Rumawa, to gashi Farisawa sun kakkashe Rumawa kuma su ne da nasara, sauran mu ma mu je mu kakkashe ka da kai da mabiyanka. Manzon Allah yana zaune da Sayyidina Abubakar, suka gama babatunsu, suka gama maganganunsu, za mu je mu ma yanda Rumawa aka kakkashe Rumawa Farisawa, to mu ma haka za mu je mu kakkashe ka da mabiyanka. Sai Sayyidina Abubakar ya ce Allah ba zai ba ku nasara ba, Allah ba zai nuna muku ba, Allah ba zai nuna muku wannan rana munin abin da kuke nunawa ba. Ya faɗa musu magana dai da amsa. To bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo sun ma manzon Allah gori haka, sauran su ci mutuncin shi, ga Farisawa sun ci nasarar Rumawa, sai Allah ya saukar da suratul Rum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Me faru? Alif Lam Mim. Ghulibatir Rum. Saboda me? Fi adnal ardi وهم من بعد غلبهم سيغلبون. Allah ya ce a gaya muku wato alif lam mim ko Allahu a'lamu, Allah shi ya san abin da ake nufi da wannan harafi ko. Sai ya ce to wannan mutanen Farisa da suka yi winning, da suka yi nasarar mutanen Roma wannan, to shekaru 7 zuwa 10 su ma za su zo su yi nasara. Romawan za su zo su ci nasara akan Farisawa. Habawa da wannan ayan ya sauka, kaga mujiza ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai suka dinga maganganu Qurayshawa. To lokacin da Rumawa suka zo suka yi nasara kamar yadda ayan ne faɗa, sai ya tabbatar da mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, miracle. Sai ya tabbatar da mu'jiza na Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'jiza na Alqur'ani. An faɗa abu wajen sama da shekara kusan 10 ga abun ya tabbata. Ina fata an gane. To wannan su ne Farisawa da Rumawa. To shine Ibn Kasir ya ce wannan majma'ul bahrainin nan shine kogin Paris, shine wanda ya tafi ƙasar Iraki. Wannan Resi shine wanda ya Mediterranean Sea shine wanda ya ratsa ya wuce ta wajen Iraki. Kun gane ko? Abun nan Resi shi kuma shine wanda
ya zo ya ratsa ta wajen Misira yake boda da Isra'ila ya tafi Europe, ina fata an gane, to a takaice dai wannan shine bayanin da zan yi kaɗan a takaice. In mun je mun samu wani wuri za mu ɗan tsaya a gwajin mu yi bayani. To ga annabi Musa ya tashi ya fito ya ce zai tafi neman ilimi. To ya tafi neman ilimi, an ce ya je ya samu kifi irin da mutane suke amfani da shi, kifi na kowane irin inda mutane suke amfani da shi. Kun san Misira tana da Nil ba hal Fir'auna yana alfahari ba, alaysa li mulku Misra wal anhar tajri مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي. yace ba ni ne nake da, ba ni adda mulkin Misra ba ga ainihin kogi wato wanda na jawo muku kuna amfani da shi, kuna noman rani, kuna su wato kuna kamun kifi, masunta kuna yin kamun kifi, kuma duk wanda ya kamun kifi sai ya cire ma Fir'auna tax, haraji. Duk wanda ya yi noma da wannan ruwan da aka ja, kun gane ko, wannan rizabuwar ruwan da aka janna na Nil din, duk wanda ya noman rani sai ya kawo tax gidan Fir'auna. Ba shi ne annabi Musa ya ga wani bakib da wani ya kawo abun nan, bani Isra'ila ya kawo itacensa kasuwa zai sayar, shine wani papajin gidan Fir'auna ya ce wannan itacen, ka kawo wannan itacen za mu kai mai Fir'auna a dafa mishi giya. Kawai ya zo cin zali ne, Fir'auna ma bai sani ba. Allah ka sirar da mu. To a takaice dai abinda nake so na gaya muku, to yanzu annabi Musa zai tashi zai yi tafiya da shi da wato Yushau. An ce ta inda annabi Musa ya fara tafiya ya fita daga kudancin Sinai ne, daga kudancin Sinai. Yanzu idan ka shigo gari, kamar yanzu ka shiga Jos, ai kilomita in ka shiga Ahmadu Bello ba a lissafin mulamulai, ba a lissafin kilomita, sai ka fita daga bayan gari ko ka zo daga welcome to Jos shine zaka fara lissafin kilomita ko in zaka fita kuma daga farin gada har sai ka fita ka fara zuwa, ka fita daga farin gada kafin ka je Nepa shine zaka fara lissafin mil, ko ba ka bane. Haka in zaka tafi Abuja sai ka fita daga cikin sai ka fita ka wuce Plateau Hospital, to daga wajen ne zaka fara lissafin mil. Ina fata an gane. To ina muku misali ne yadda zaka gane, ba daga cikin gari bane ake lissafin mil. To daga cikin Misiran, ba daga cikin Misira aka yi lissafi ba. Masu ƙididdiga suka ce ya fita wato kudancin Sinai, wato tsakanin inda annabi Musa ya tafi wajen da ya je wajen majama'ul baharaini din, mahaɗan tekun Farisa da Rum din da Sinai din kudanci, wato ya yi tafiyan mil 284. Idan kuma suka ce zuwa Sharmu Sheikh ne, idan zuwa Sarmu Sheikh, daga wajen a tafi zuwa Sarmu Sheikh inda ai duka wurin ne inda port din yake, inda aka gamu da Khadir din. To daga wajen zuwa Sarmu Sheikh din wato baya wuce mil 284. Idan kuma wato zaka shiga wato tasi ne, zaka yi tafiyan awa shida da minti 38. Idan kuma zaka yi tafiya a bus ne, idan zaka yi tafiya a bus ne sai ka samu tafiyan awa kusan 8, saboda su suna da control speech. Kasashen inda aka ci gaba akwai control speech, ma'ana wato speed, gudu, wato akwai iya limit da aka baka isa mai bus ga iya inda zai gudu, mai trailer ga iya inda zai gudu, mai model F ga iya inda zai gudu, mai sport car ga iya inda zai gudu, ga limit din shi. Akwai motoci da ake programming in kai gudu ya wuce 120 sai ka ji tana ko ka taka ta ba za ta wuce wannan ba, an riga an yi programming. Ina fata an gane, masu sayo motoci su san wannan bayani. A takaice dai idan a jirgin sama ne zaka hau, kwata-kwata baya wuce wato minti 45. In a flight ne daga inda zaka tashi daga cikin city din ka tashi ka tafi Sharm Sheikh din, kun gane ko, inda annabi Musa zai je game da wannan din bai wuce minti 45
ko minti 40. wannan masu ƙididdiga kuma za su duba a intanet. An ce annabi Musa sai wato ya ɗauki kifi da shi da Yusha'u, da ya tashi sai suka tafi Sarbushek ɗin. Daga suka je Sarmushek, daga nan sai suka je Mush, to daga nan wato daga Sarmushek ɗin sai suka tafi wani wuri wanda ake kiran shi Rasu Muhammad. To akwai port a wurin akwai port inda za a gamu da Khadir ɗin. To saboda haka ruwa ne babba, sunan ruwan inda annabi Musa suka je suka zauna ana kiran shi ainul hayati. Wani ruwa ne inda yake bubbuga, ga wani dutse mai faɗi sannan ga wani ruwa yana bulbulowa, amma sai ka zo Sarmushek sannan sai ka zo Ras Muhammad sannan sai ka zo ko kuma ainul hayati. Za ku ga malaman tarihi wanda geography na Arabic haka suka rubuta waɗannan. Duk da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗansu suna cewa wai ruwan duk in ya taba abu macece to kawai sai abun ya rayu, shi yasa kifin ya rayu. Ina fata an gane. To a takaice dai ga annabi Musa wato da shi da Yushab yana tafiya. To yanzu mu je mu ji me ya faru. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما بلغ مجمع البحرين lokacin da suka tafi wato bayan sun tafi, Allah yana bada labarin ne ko yana bada labarin inda annabi Musa ya tafi da waɗannan. Suka ce falamma balaga majma'ul bahraini, lokacin da suka tafi mahaɗan kogin baharul rum wa baharul paris, kamar yadda ibn kasir ya ce. Kun gane, ko kuma a ce Red Sea da Mediterranean Sea. Kun gane, to amma waɗannan tekuna sun haɗu ne da waɗannan manya-manyan teku da nake kira muku, baharul ahmar da Mediterranean Sea, duka sun je sun haɗu ne. Kun gane ko, waɗannan kogunan sun je sun haɗu ne. To ƙaramin port ne daga wajen inda in ji su malamai suka ce daga wannan wurin a je wajen wannan kafin ya je ya fada wannan wajen ruwan. To annabi Musa da ya je wajen, yana zuwa bayan ya je wajen sai suka ce to bari su dan kwanta a wajen su dan huta brief. Sun dan kwanta za su dan huta brief, ya ce ma Khadir ya bashi abinci, ya kawo masa kifinsa suka ci. Bayan sun ci, in aka ci aka sha ruwa aka koshi kuma za a ɗan kishin gida tunda tafiya ne. Aka ɗan kishin gida sai bacci ya kwashe annabi Musa, sai wannan kifin sai ya rayu a wajen. Da ya rayu, to a wajen ainu hayati din akwai wani ɗan ruwa inda ake zuwa ake amfani da shi. Galibi ba a cika amfani da ruwan teku ba saboda ruwan teku yana da gishiri-gishiri. Shi yasa ake ganin ƙwarewan mutanen Makka, Larabawa da Qatar da Kuwait da Saudiya. Wannan ruwa da kuke ga kuke facaka da shi din nan, in kun je kuna facaka, technology su ne, suna ɗibo ruwan teku ne, suna da wani rariya wanda technology duk duniya aka ce su ne suke da wannan technology. Akwai mabiyansu, tunda akwai wanda suke amfani da ruwan kwata, ruwan wankanku, ruwan fitsarinku, ruwan dottinku, shine kuma za su je su tace shi, kuma a tace shi a saka a gora a sa chemical, sai ba za ka ji warin komai ba, ka ji shi kamshi raɗau kana sha kana zazzara ido. To Saudiya su kuma technology su nasu, wannan ruwan gishirin suna da na'uran da yake tace shi sai zama ruwan daɗi. Wannan ruwan da kake fataka, ai in kana hotel wata rana in baka biya kuɗi ba, in ka daɗe za ka ga sun zo sun kulle ruwan, sai kun je kun rake su kafin su buɗe muku ruwan, sai kun je kun biya. Duk wanda suke zuwa Saudiya wannan ana ɗan wannan bayanin sun ɗan sani. Saboda haka malamai suka ce to daga nan annabi Musa sai ya ce sai suka tashi suka ci gaba da tafiya. To daga ainihin abun nan ainul hayati, daga inda suka tashi nan sun yi tafiyan awa 10. Sun tashi da safe suka ci gaba da tafiya, wato wakti shurub, lokacin da rana ke lokacin walaha, suka tashi suka kama tafiya. Sanda suka yi tafiya, a takaice dai wani malami yana yin project din shi, dan Misira ne, yace a kiyastawan shi yace sun yi awa 10, kamar tafiyan awa 10.
kaman wasu kuma suka ce tafiyan wuni ne aka yi, kun gane? To ko tafiyan awa 10 kai tafiya dai dole zaka huta. Da ya tsaya zai hutar ne shine ce na gada ana, to shine sai ya gaya masa ai baka gani bane, ai inda muka kwantar nan kifin ya rayu ya gudu ya yi kaza, to shine zamu je faifayin, to shine sai suka dawo, kun gane ko? Sai ce ai abin da nake nema. Da suka dawo sai ya zo tar da wannan inda wannan ruwa da suke ɗiba ainu hayatin, to da kifin ya taɓa wai ruwan, yana taɓa ruwan shikenan kuma sai kifin ya rayu, sai ya dinga tsalle cap cap, sai wajen ya sandare wajen, sai kifin yana tafiya har sai ya je ainihin inda kabir din yake. To nan ma sun yi maganganu da yawa, wai annabi Musa da ya zo sai ya samu kabir din wai yana kan buzu kuma buzun akan ruwa, amma wannan ba gaskiya bane. Yana kan buzu akan ruwa, wai gemunsa kuma yana nan kamar hayaki kuma wai sai ya taka ruwan tap tap tap, sai ya zo gamu da annabi Musa, sai suka gaisa da annabi Musa. To bari mu je mu ji faifayin da a cikin alkur'ani yanzu, me kace? falamma jawaza qala li fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Falamma jawaza qala li fataha atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Malamai suka ce lokacin da ya gaya ma saurayin aboki wato almajirin sa wanda suke tafiya da shi, sai ya ce atina gada, ka ba mu kalacen mu, ko abin da za mu yi breakfast, ko wanda za mu yi lunch, ko wanda za mu yi dinner wanda muke ci, tunda abincin dare da rana ne aka yi guzirin. Ba mu daga cikin wannan abincin, atina gada ana, ba mu kalacen mu, ko laqad laqina min safarina hadha nasaba. Hakika cikin wannan tafiya wallahi akwai wahala ciki. Malamai suka ce ya wuce inda Allah yake so ya gane ne, shi yasa ya ji wahala, amma da bai faɗa akwai wahala ba. Amma da ya wuce wajen da inda Allah yake, duk mutumin da yake duniya aikin addini zaka ga babu wahala, amma wanda yake aikin shaidan sai ga kai mai aikin addini kamar da wahala, in ya shigo ciki sai ya ji ba wahala. Ina fata an gane. Sai in ka ga ayyuka da manyan malaman mu suke yi sai ka sha mamaki, yaya ne su yi bincike, su yi wannan littafi, su karanta wannan littafi, su yi wannan, amma Allah ya sauƙaƙe saboda aiki ne na addini. Amma aikin shaidan ga aikin wahala kuma babu lada. Saboda haka ki zo makaranta ko ki ma mijinki biyayya, kin ga na ɗaya ki shirya ma mai gidanki abinci, kina exercise, ki dinga ɗan surfe ko kina tankaɗe kina exercise, kina gym kina exercise, kina motsa jikinki, kin a joda a farta kwastama wala ko yali ma debbo fere ballama, ba wannan ba exercise bane, ba dabara bace. Duk aikin da kika yi ma mai gida lada ne za a dinga rubuta miki. Ina fata an gane. Ɗauko hula, ɗauko kwano, ɗauko fork, ɗauko knife, ɗauko abinci, ɗauko plate, ɗauko jog, ɗauko abun nan tumbler, duka wannan motsa jiki, gashi kina motsa jiki, gashi kuma kina, ku tambaye wanda ba ta motsa jiki tana zaune kunkun kaman block, ku tambaye ta ku ji jikinta teɓa zai mata yawa. In ta je asibiti likitoci za su ce ta dinga ɗan motsa jiki tana exercise. Ba ku ga mata ko mai ciki bane za a ce mata ta dinga ɗan rolling, tana ɗan exercise, tana ɗan tafiya, tana ɗan zazzagayawa. Karke da wani kin zauna ki miƙe kafan ki kunna satellite, ki har da kafan ki ce ke kina zaune wallahi ma fi ta'aban wallah a wai na gaji a kaza ba zan iya aiki ba, wai hutu, harkan hutu ne, ki bari kawai harkan ba haka. Exercise ne za ki dinga exercise, kuma mutane ku ba za ku gane ba, ayyuka da kuke ma mai gida din nan exercise kuke, kuma ga lada, tarin lada. Shi mai gida shi ma ya je exercise din shi a waje, ya je ya nemi abinci, shi ma ga exercise ga kuma ibada. In ya kawo gwauruwa idan ta kwana tana sallah, matan aure idan ta dada dama mai gidanta rai, ta fi ta lada double. Yanzu ke baki aure ba, idan kika kwana sallah ki kwana na filfili, ita kuma wannan tana bacci tana tusa. Amma da safe idan ta tashi mijinta yi mata albarka, ya fi sallolin da kika yi duka. Ba ki hada? Kai goro idan ba ka yi aure ba, wanda ya je sayo abinci a lalon bag ya kawo ma matarsa, ya fi ga daga kwana sallah. Duk matan da ta aika loma mai gida ta ce alhamdulillah, na gode, Allah ya baka na gobe, Allah ya maka albarka mai gida. Akwai shaidaniyar matan da ko ta aika loma ta ci cowtail, ta ci pepper fish, ta ci pepper chicken, ta ci ainihin pepper soup, ta ci ainihin wato ainihin ga juice kala kala, ko ta sha amma ba ta cewa wai ta gode, Allah ya mishi albarka. Yanzu ki je ki tambaye kudin masara nawa ne kudin dawa, nawa ne kudin gero, ku tambaye iyayenmu.
350 ko baba mai shekara 60 ba ta taɓa ɓata mai gidanta rai ba. Allah miki albarka. Ku duba matanmu inda kuke ga kaya da yawa. Wani lokaci muna makaranta firamare wa yana ce mana wai ka tuna fa da geron da kake noma a rumbulu, yanzu ba tura ya zo kana yawo kamar sarki idan ba ka wannan abin da nake so na gaya muku, kuna cikin ni'imomi abinda mazajinku suke muku, ku dinga sa musu albarka. Allah ya muku albarka. Amin. A takaice dai sai annabi Musa, saboda haka sai suka yace cikin tafiya akwai wahala. Me ya faru? قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره نعم واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال سيتي مسا أرأيت بك غني من إذ أوينا إلى الصخرة سنة muka kwanta muna dan wato muka dan kishin gida din nan, ai bacci ya kama ka, kuma da bacci ya kama ka, ai kifin na ga ya rayu, da ya rayu ina so in tada kai nace bari in maka biyayya an barka ka dan huta, in ka tashi da kaina sai in gaya maka, amma haka bai yi wa, amma na san ba wanda ya mantar da ni sai shaidan, wa ma ansanihu illa shaidan an askura, shaidan ne ya mantar da ni ban tuna na gaya maka wannan ba. Malamai suka ce in za ka yi aiki kowane iri na alheri sai ka manta baka yi ba, ka ce shaidan ya mantar da kai. Ina fata an gane, kun gane ko? Ka ce shaidan ma kama shaidan, shi yasa duk aikin da zaka yi ka ce a'udhu billahi, in zaka yi hamma ka ce a'udhu billahi, kun gane? In kai atticawa ka ce acca ka ce alhamdulillah, kaga akwai godewa ubangiji. In zaka zauna a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa, in zaka ci abinci ka ce bismillahi, in zaka shiga bayan ɗaki ka ce bismillahi, ko ka ƙara da bismillahi Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal kaba'isi, ko ka ƙara ko baka ƙara ban ka ce bismillahi, yayi. Ina fata an gane. Malamai suka ce zaka sha ruwa ka ce bismillahi, kuma ka zauna kar ka yi irin na yahudu ka sha tsaye. Ina fata an gane. Ku koya ma 'ya'yanku ko da suna kusa da ƙasa ne gajeru ne, ku ce ku zauna ku sha ruwa ko ku tsuguna ku sha ruwa. Ina fata an gane. Kuma a sha ruwan ana tsotsa saboda kada ya sa ciwon zuciya. Kun gane? Wannan hikimomi ne na addinin musulunci, haka prophet sallallahu alaihi wasallam ya koyar. To yanzu ya ce ba wanda ya mantar da shi shine shaidan, kuma ya manta bai tuna masa ba. Amma kifin wa takaza sabilahu fil bari ajaba, kifin ya kama yana tafiya, hanyar da ya bi abun mamaki a sandare hanyar. Ni na ga hanyar har muka tashi, hanyar yana sandare, amma ina wege-wege ina kallo, amma shaidan ya mantar da ni ban gaya maka ba. Me annabi Musa ya gaya masa? Qala dha tharihima qasasa. Qala zalika, sai annabi Musa ya ce masa ma kunna nabaghi, wannan shine abin da nake bida ko nake so ko faratar da ala atharihi ma qasasa, sai suka dawo wato suna labari, yana laburta mishi, ashe ka gani? yace na gani. Yana laburta mishi kifin ta ina, ai ta yi ta nan kaza, ta bi kaza, ta yi kaza, hanyar asandare, ni na san wajen ma, in mun je zan nuna maka, an ce 10 km. Haka wannan malami da yake project din shi yace wajen tafiyan 10 km. Wasu za ku gani saboda ku ɗalibai ne, wasu malamai suka ce tafiyan wuni guda ne, wasu malamai suka ce tafiyan kwana guda ne. Za ka zama ganganunan malaman tafsiri, tunda tafsirai suna nan sun kai 100 ko kuma kusa da 100. Ina fata an gane. Wata rana zan zo in kirga muku tafsirai kamar guda 30 haka in kirga muku su, saboda haka suna nan da yawa. Haka waɗannan mazhabobi da kuka ga, Malik, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa, Imamu na Shafi'i, waɗannan mazhabobin su ma sun kai 100, amma dai wanda kuke gani ne. To don haka malamin tafsiri, saboda haka zance mafi inganci sai annabi Musa sai suka dawo kamar yadda Qur'ani ke laburta mana. Bayan da suka dawo sai ya ce ma Khadir, to yanzu sai ya ce ma Yusha, sai ya ce masa kawo jakan nan, kai na sallame ka koma. To an ce tafiyan da suka yi da Yusha din, wannan tafiyan da suka yi da Yusha din, tafiyan wata ɗaya suka yi kafin suka zo wannan majma'ul bahraini din. Kun gane ko? A annabi Musa shi kuma ya yi tafiya da Khadir din, da Yusha'u tafiya wata ɗaya, da Khadir din wata ɗaya. Annabi Musa in ka hada nashi wata 2. Ina fata an gane. Don Yusha'u ya koma sai ya samu matansa tana haila.
ya samu matarsa wato ta yi haila ta ɗauke, shi malamai suka ce to ya tafiyan wata ɗaya ne shi ya shauɗe, ina fata an gane. Suka ce kuma yaya annabi Musa zai zauna ya je ya daɗe, waɗansu suna cewa ya shekaru. A maganarsa ne ya ce ba zan gushe ba, zan tafi neman ilimi ko da zai kai shekara au an biya huku ba, wato ko zai kai shekara 70 80 sama zai kai ko shekara ɗaya duka, wato sai ya kai wannan yana faɗa ne in case, ina fata an gane, in ya kaddara wajen neman ilimi. Ai neman ilimin wani tun daga yaro, yanzu wani wanda yake neman ilimi daga primary ko play ya zo nursery school har zuwa secondary school ya zo zai yi professor, ya kuke tsammani? Kamar professor na da ai suna yin furfura ma, professor yanzu ne zaka gan su matasa ba furfura, ina fata an gane. Da professor da zaka gan shi har da balhead, ya tsufa tukub, wani ya kai shekara wajen 40 kullum a cikin karatu yake yi. Amma na yanzu ne zaka gan su kawai ba wani abu da na sai ka ji an ji an bayar, ina fata an gane. Jami'a kaza sai ta je ta baka, ina fata an gane. To a takaice neman ilimi ba a karewa tun daga lokacin da aka haife ka, a maka ilhama ka gane nono ta ina, waye gaya maka? Ai baka jin magana, idon ka ma ba a buɗe ba, amma waye gaya maka idan aka saka maka nonon jatumanka a baki, waye gaya maka ka yaka ka tsotsa? Waye gaya maka? Ai ilimi ne. Daga nan a zo a koya maka ilimin zama, kana haka da dogon ƙiya ka faɗi kaf, wata gata nan haka nan taɓarka ta zawayi, amma ta zo tana raina maman. Wata fitsarin da ta yi ma jatumanta in za a irga ta yi fitsari ya kai 1000 a jikin maman. Wallahi in kun tambaye iyayenku, wata tsumman kasan dama ɗan shekaru yanzu ne ake da pampers a ce to gaji baba ta ce napkin aka fara, waɗansu ma suka ce tsumma za a yi. Amma yanzu kin girma, amma ba za ki tausaya ma jatumarki ba, kin kodar mata da kaya. Ku duba fitsari yadda yake yanzu, idan da cikin nan hall din da ana fitsari a wajen nan da ba za mu iya zaunawa ba, wari zai yi. To haka mata mai goyo idan bata da tsafta zaka ji ɗakin ta zarnin fitsari yake kullum, mai shayarwa kuma zaka ji ta karni take yi in ba tana da turare kala a jikinta ba, ko ba haka bane? Amma ku ji tausayin iyayenku nan, ku dinga kyautata musu, kuna musu biyayya. Yan mata ku dinga musu shara, duk wanda ta ga babarta da waya robalin ta je ta soyi mata waya. Daga ga yan matan ga wayoyi masu tsada a hannunsu, amma iyayensu da waya robalin, haba muguwa. Ba kyau, da Hausa ba kyau, da Fulatanci woda. Kanuri suka ce gila. Allah ya muku albarka. Amin. To a takaice dai ga abin da yake faruwa, menene faifayi? فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. Fawajada abdan, sai ga annabi Musa bayan sallame shaudin ya koma, sai ga annabi Musa ga shiga hadir. An ce yana face to face da qadir, kamar yanzu kana ma mutum waya, halo da Allah an ce za mu haɗu ko idan ka zo wajen tasha kaza ko kuma ka zo waje kaza ka zo ka tsaya. To in ka zo ka tsaya, wanda kake magana da shi, daga in ka haɗa ido da shi, ko da yana da waya ko da ya aje waya, za ka yi tunani a zuciyanka, wannan ina ga wannan ne nake nema, sai ka ga ɗan sake fuska. In ka ɗaya murmushi shi kenan, ko ba ka bane? Ko wani da kake jira a mota, za ka ga wanda in zai zo ya same kan nan, in ya ga mota zai ce ina ga wannan da yake da motar nan ni yake jira, ko ba ka bane? To annabi Musa yana zuwa kawai sai ya ga Kabir din yana zaune. In ji malamai, Ibn Kasir ya ce ya haɗa kafan shi, wato da haɓan shi ya haɗa, ya dunkula, kuma ya saka riga kamar oversize rigan, don da mayafinsa ya ja, ya rufe kafofinsa, ya rufe hannayensa, kuma ya haɗa hannunsa da gwiwarsa da gwiwowinsa, ya haɗa, ya dunkula haka yana zaune. Sai annabi Musa ya ce assalamu alaika, sai ya ce ma annabi Musa, ai ba aminci a ƙasanka, ba aminci a ƙasanka, za ka ce aminci a gare ni, ba aminci a ƙasa, ai ya duniya ya birkice,
saboda haka zaka ce to su suka yi irin waɗannan maganganu za ku gani dai inda malaman tafsiri suka yi magana. To bayan da ya gaya masa sai ya ce wa alaikumus salam Musa ibnu, don ya ce assalamu alaika kamar ya ce masa wane ne kai, sai ya ce ana Musa, sai ya ce Musa min bani Isra'ila ibnu Imrana, Musan bani Isra'ila dan Imrana, sai ya ce lalle wannan wa ya gaya masa suna nan, wannan ya fi ni ilimi, lalle zan samu ilimi. To shine bari mu ji faifayin yanzu me ya faru. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. فوجدا عبدا wato sai tadda bawanmu min ibadina daga cikin bayinmu ko atainahu rahmatan mun bashi wani rahama daga gare mu ko min indina wato daga gare mu wa allamnahu min ladunna ilma kuma mun bashi min ladunni ilma kuma mun bashi ilmi dunni wato abin da ya sani a ɓoye zai yi abu amma kai in yayi abu shi Allah ya gaya masa amma ba ka sani ba kai. To hakan ne suka rika yi da annabi Musa, wannan ilmu dunni shi ma muka samu lokaci a can baya in muka je gaba karatun karshe zan yi bayani in muku bayani ilmu dunni din kaɗan ko kamar yadda malaman tafsiri suka faɗi. To yanzu me ya faru? قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. قال سيتي مع النبي موسى قال له وتسي النبي موسى يتي دشي خابر هل أتبعك بنا بيك با على أن تعلمني دونك سندني مما علمت رشدا ندق شريعا دا الله يشريع دا كي بنا بيك با مي قادر يجي مسا. قال إنك لن تستطيع معي صبرا. sai ce ba za ka iya haƙurin tafiya wato tare da ni ba, zama da ni ba. Na'am. wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. sai shi annabi Musa wato sai ce masa zan iya mana. To shi sai Khabir yake ce mashi wa kaifa tasbir, ya za ka yi kai haƙuri ala ma lam tuhit bihi khubra, abin da ya kewaye ka wanda baka da masaniya in na aikata ya za ka yi kai haƙuri. Yace ni dai zan yi haƙuri. To ga maganar da annabi Musa ya faɗa sai Khabir din ya yadda. Me yake? qala satajiduni in sha'a Allahu sabiran wala a'si laka amra. Kala sai ya ce masa insha Allah in Allah ya so sabiran zaka same ni mai haƙuri wala asai laka amra, kuma in ka same ni mai haƙuri kuma ba zan saba comment umurni da zaka bayar ba ko yi ko bari ba zan saba ba. Sai ce to ga sharaɗin dokokina na ɗaya, duk abin da nayi in zaka bi ni kaga ko me ne karka tambaye ni, ka yadda? Yace na yadda. Idan kuma nayi abu ka bari sai na baka labari da kaina, yace na yadda. Ka yadda? Yace yace to mu kama tafiya. To yanzu ga sanan za su yi tafiya me. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. kuma magana na ƙarshe fa in tabani, har in zaka bi ni falan tasalni karka tambaye ni ko nayi abun ma ko ba daidai bane nayi abu karka tambaye ni hatta uhdithu laka minhu dhikra, har sai in lalaburta maka da kaina amma kai karka tambaye ni ko me nayi ko ba daidai bane ka bar ni sai na faɗa maka da kaina. To yanzu me ya faru? فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. أيوة. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. فانطلق wato sai suka ci gaba da tafiya wato a gefen beach, din gefen beach wato shine gefe ba ruwa teku, ruwa ya zo ko ruwa kogi yana yin sai kore ruwa sai sake komawa ba. To yamshiyani ala sakidil bari wato sai suna tafiya a gefen beach, gefen teku din wajen yashin nan sai suna takawa chap suna tafiya. To sai Khabir, to kun ga lokaci yayi, sai Khabir din sai ga waɗansu samari da jirgin su, sai ya ce musu don Allah ina so za mu yi tafiya kaman mota ne amma ba su tsallake gefen beach din ba, suna wannan gefen dai amma wajen da za su yi tafiya yana da nisa. To shine sai suke ce to muna so mu bi wannan jirgi, idan mun zo gobe insha Allahu za mu ji beach din jirgin da suka hau da kuma sunayen mutane masu jirgi, kuma jirgin aina ya sauke su, kuma yaya aka yi za mu ji. Ina fata an gane. wasu bihanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta wa akiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin wa salamu alaikum
wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.